takwas, na Saudatu, na tara, na Zainabu, na goma, na Zainabu, na 11. Zuwairatu. Yayan manzan Allah guda nawa ne? Yayan manzan Allah guda 7 ne. Na ɗaya, Abdullahi, na biyu, Ibrahima, na uku, Alkasi, na hudu, na Fatima, na biyar, Zainab, na shida, na Rukayya, na bakwai. Ummul Kulsum. Iyayen manzan Allah guda nawa ne? Iyayen manzan Allah guda 2 ne. Na ɗaya, Na Amina, na biyu, Abdullahi, jikokin manzan Allah guda nawa ne? jikokin manzan Allah suna da yawa. Hassan da Usaini jikokinsa ne. Hussein fa da Zainab jikokinsa ne. Da Ummul Kulsum jikokinsa ne. Littafin Qur'ani izo nawa ne? Littafin Qur'ani izo 60. A wannan gari aka saukar da shi. A Makkan da Madina a saukar da shi. Wala annabi ne aka baiwa shi. Annabi Muhammad aka bashi. Shekara nawa ne yayi a duniya? 63 yaya a duniya. Duk annabawa guda nawa ne? 124. Na ɗaya, Annabi Adam, na biyu, Annabi Nuhu, na uku, Annabi Musa, na hudu, Ibrahima, na biyar, Annabi Isa, na shida. manzan Allah. Da manzani fa guda nawa ne? Su faɗari ne da 13. Sahabban manzan mu guda nawa ne? Sahabban manzan mu suna da yawa. Na ɗaya, Abubakar, na biyu, Umaru, na uku, Usmanu, na hudu, Sayyidi Ali, na biyar, Bilalu, na shida. Zaidu. Arkanul Islam guda nawa ne? Arkanil Islam 5 Na daidai. ɗaya, Tauhidi, na biyu, sallah, na uku, azumi, na hudu, zakka, na biyar. hajji. Assalamu alaikum yan uwa musulmi, kun saurari wannan yabo daga dan uwanku Adam mai yabo da ke garin Ancau, Kubau Local Government Kaduna State. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntube mu a lamban waya kamar haka. 090131109x7 a huta lafiya masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.